It's okay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد حضرة سماحة مولانا الإمام الأكبر إمام الفيدة الشيخ أحمد التجاني بن علي السيسي وأيضا من كبار أحفاد مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم الياس رضي الله عنه الوفد المرافق لحضرته حفظه الله مولانا الشيخ الشريف عمر بن عبد العزيز والشيخ الشريف محمد الأمين عبد العزيز والشيخ الشريف محمد الهادي عبد العزيز جماعة نصر العلم مولانا الشيخ عبد الودود من غانا مولانا الشيخ عبد اللطيف نياس السادة الحضور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته تو اسمعوا لي أنا أتكلم بلغة هوسة كما يدعك سني ناتي زني مغانا نيدا هوسة أما كما بي كما تأسوي تدوغم بياني أقبا مولانا الإمام با دومين با أقبا توا أقبا الإمام saboda haka bai kamata a ce za a yi dogon bayani akai ba illa iyaka sai dai ai albarkatu da ire-iren bayanan da zamu saurara su fito daga bakin su da kuma neman albarka da kuma kokarin mu yi amfani da abubuwan da za su sanar da mu mun sani a wannan waje mun taru ne saboda maulidin maulana shaykhul islam sa'adatu al'anama shaykh ibrahim niyas radiyallahu anhu to babban sakon da shehu yake nuna mana a kowane lokaci shine mu yi riko da abin da ya bar mu akan sa a kowane lokaci shehu yana nuna mana shi mutum ne mai saukin kai ga duk wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine inda yake cewa alilu liman yaqful amina alilu liman yaqful amina وَإِنَّ لِي شَدِيدٌ وَصَعْبٌ إِذْ أُقَالُ إِلَى الْأَهْوَى ni mai tausasawa ne ga duk wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma kuma ni mai tsauri ne mai gagara ne duk lokacin da za a jawo ni zuwa ga san zuciya wato duk san da za a jawo shehu zuwa ga san zuciya to ba yanda za a yi bi kawai wannan yana nuna a kowane lokaci shehu yana nan akan koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma abin da yake nuna mana kenan akai yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi to ina nan a biye da shi a bayan sa wato duk wanda yake so ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tafiyar sa to ya koyi da irin tafiyar shehu domin shi irin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sannan kuma mu masoyansa babu abin da ya rage gare mu in banda mu dage akan abin da ya bar mu akan sa dan duk abin da ake shan wahala wajen samun sa to shehu ya ba mu shi a kyauta ba tare da mun ma tafi nema ba kullun yana gaya mana abinda hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce hadaran da manyan rijal suke shan fama kafin su kai ta amma mu masoya shehu radiyallahu anhu za mu tashi ne mu gan mu a cikin hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kadhalika ahbabun ajirhum wa haftuhum laka ad-dahra khayran nas fal yas'adu kaman habawli ihsanan kathiran wa innani faqirun wa qirun kayfa ajzihim al-hasan fali wa lahum yakfi at-ta'alluq da'iman bi dhayl shafi' al-khalqi man ahsana as-sana ya nuna cewa ina da wasu masoya su ma ka tsayratar da su
kuma na baka su, wato na dauke su na baka. Mu masoya Shehu radiyallahu anhu kayan manzan Allah ne, wato property ne na manzan Allah, domin Shehu ya dauke mu ya ba manzan Allah. Saboda haka masoyin Shehu ba zai tafi neman hadarin manzan Allah ba, dan zai tashi ya ganshi ne a ciki. To wannan in yana nuna ma wani abu, yana nuna cewa Shehu ya gama yi mana komai, babu inda yake mantawa da mu. Duk inda za a je, har inda za a tada shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yabo, inda yake cewa wa yasma'u minni dhikrahu wa madihahu yufakhiru bi fil anbiya wa yurafiqu, sai ce aqulu lahu sahbi wa ahlu mawaddati fa qala adkhulu sahba al qadimi tasabaqu. Zan ce masa masoyana da abokaina sahabbaina da ma'abuta soyayyata waɗanda ba su ganni ba, a lokacin nan sai a ce to duk ku shigo, ya ku masoya ko kuma sahabban wannan mai hidima gare mu. Dan da ba ya gaya mana ya ce da kalfaza ahbabi janau gharsa hubbihim mataqila barhamul khadimul munaqqid wa kad qala mamduhi fa inni mufawwidu umuri ila barhama fahwal munaqqid. Masoyana sun rabota domin sun tsinki amfanin da shan da suka yi na soyayyata. Ba za su san haka ba sai ranar da za a ce Barhama shine mai hidima gare mu, kuma shine mai ceto kowa. Wanda nake so nake yabo din ya faɗa ya ce na mika dukkanin al'amurra na zuwa ga Barhama, shine mai zartarwa, wato abinda ya zartar ya zartu, abinda ya bayar ya bayu, wanda bai ba abu bai samu ba. To wanda da ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayin, to ba abinda zai sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa yake kwance shi daga irin wannan abu. Domin ya gaya mana sai da Allah ya tace sannan ya bashi, kuma nagartar ya ce duk mai gani da idan basira da ya gani zai gane. Salahu ahibba'i yaluhu li mufsin bitaha habibillahi fawzan ala fawzi. Nagarta ta masoyana tana bayyana tun daga nesa ga dukkanin mai basira. Amma na samu wannan ne da baha masoyin Allah, kaga wani rabo kenan akan wani rabo. Saboda haka ashe Shehu radiyallahu anhu duk da ka biyo shi sai ka zama na kirki, da ka kauce masa kuma shi kenan, sai ka kauce hanya kuma abinda ba a so kenan. Isa ce wa ahlu zamani kulluhum faza raqiyan siwa man qala nahji asira hawahi. Ma'abuta zamani na dukkanin su sun rabota sai wanda yake bin wannan tafarkin dawa. Wato kamar ana yi mana tallan shari'a ne, wanda duk yake so gata nan ya taya, wanda kuma yake to shi rejecting ba dan babu ita ba. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu da irin waɗannan tarurruka, kamar yadda kuka faɗa ba za mu tsawaita ba a gaban hadirin Maulana al-Imam, dan mu ba su dama su amfane mu da abubuwan da za mu faɗa a kai kamar yadda suka saba ko da wani lokaci a irin waɗannan munasabat din, suna yin ilqa'in kalimomi waɗanda za su zamanto darussa wanda za mu amfana da su a rayuwarmu mai tsawon gaske. Muna fata Allah ya tashe mu lafiya, Allah ya albarkace mu da dukkanin wannan zama, Allah ya ƙara mana soyayya ga janabi Shehu radiyallahu anhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah. Pour cette intervention qui était une opportunité aussi de salutation, mais au-delà de cela aussi un petit rappel sur qui était